Nafisa Abdullahi ta fita daga musulunci ana ta hayya to ina ruwanku? Ina ruwanku? Ni ta bangaren nan na shiga wa yar baka. Na shiga wa yar baka kyakkyawa saboda me? Saboda kowa fa Allah ya halicce shi daban-daban ne. Kuma kowa kabarin shi daban. Naga ana ta zagin Nafisa Abdullahi. Ana ta zagin Nafisa Abdullahi. Kowa da kabarin sa. Saboda haka da Allah jama'a kowa ya dinga minding business din shi. Kowa ya dinga minding business din shi. Nafisa Abdullahi ki rayuwarki yadda kike so fa. Yawwa. Yau in Nafisa Abdullahi ta je lahira ta shiga wuta me matsalar ku? Me matsalar ku da ta je lahira ta shiga wuta? Magana ke ta wala kili. 360 dan gura wannan kai yasa. Kai. Ranar lahira akwai kallo. So jama'a abinda ne nake so in ce muku a takaitaccen magana shine ni Kano State Material Jeffrey Charlemagne, the #1 streamer from the northern part of Nigeria. I want to tell you that everyone should mind his fucking business. Everyone should mind his fucking business. You heard me?